annabi Muhammadu shi ya faɗa ya ce in Allah ya baka dama za ka sami wannan abun. Annabi Muhammadu ya ƙara kwaɗaitar da mu a cikin wannan azumi na watan Rajab. Annabi ya ce in Allah ya baka dama kai wannan azumin guda uku a jere. Ana yin wannan azumin ranar Alhamis da ranar Juma'a da ranar Asabar, haka ake yin su a jere. In Allah ya baka dama kai waɗannan azumin guda uku a wannan wata na Rajab, annabi ya ce irin falala da daraja da Allah zai baka, annabi ya ce Allah zai baka lada kaman kayi ibadan shekara 900. Allah zai baka wannan da falalansa da rahamansa saboda albarkacin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu ya ƙara gaya mana a cikin daraja da falalan wannan azumi na wannan watan, kuma Allah zai baka lada kaman ka dinga azumi da rana na tsawon shekara 900, kuma kaman da daddare ka dinga ƙiyaman laili na shekara 900. Duka wannan mun samu ne saboda albarkacin shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi shiyarin ya zuwa ga masoya annabi. Allah muna tawassali da matsayin manzan Allah, duk wanda ya isar da saƙon manzan Allah, Allah ya sa annabi ya farin ciki da rayuwarsa, kuma Allah ka sa annabi ya tsaya masa cikin lamuransa saboda albarkacin shugaban annabi Muhammadu. Da ni da ku gabaki ɗaya